Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To a yau ma ina tallata muku wata sabuwar channel mai tasowa mai suna Haske 24 TV. Idan kuna neman sababbin waƙoƙina da za su fito da dukkan wasu bayanai da suka shafe ni, to za ku iya subscribing a Haske 24 TV. A nan za ku ga wasu dukkanin bayanai da suka dangance ni da kuma aikina. Na gode. Soyayyar ita take mai yawo hire, wani labari ya kara yawa tana son sirri sai akwai talibai mai na wasu gina nan tare kamar yin tsarin ya zane da shirya masu kawo masu ne mutane da kawai baya da girma sai da shi yaro na da lafiya ba ma da nema a zuci tasiri